Ah, masu kallo barkanmu da wannan lokaci. Yanzu ga mu da wani question a allo da yake cewa simplify 2 over x minus 1 minus 3 over x minus 2. So in an ce simplify ana nufin a reducing expression ɗin ne to the simplest form. So mun san a baya mun ɗan yi wani karatu wanda muka ce in kaga fraction a nan kaga fraction a nan ga kuma minus a tsakiya za a nemo LCM ne. So ya ake nemo LCM? Yanda ake nemo LCM dama mun ce nambobinka na ƙasa denominators kenan, saboda wannan muna ce masa numerators a turance, wannan denominators. So wannan nambobin na ƙasa dama su za ka yi considering, sai ka duba wani namba ne multiple ɗinsu su biyun. In an ninninka na ƙasan nan za a samu wata namba, nan ma an ninninka za a samu wata namba wanda sun yi iri ɗaya da juna. So idan babu kuma to sai a yi multiplying na ƙasan duka su biyun, sai a yi multiplying ɗinsu. So kun ga a nan ƙasan ba namba ba ne, expression ne, wannan ma expression ne. Saboda haka me za mu yi? To yanzu za mu haɗa su. LCM ɗinmu yanzu is equal to ko implies that x minus 1 times x minus 2. Wannan yanzu su ne LCM ɗinmu. To sai mu zo sai mu sa su a nan. Sai mu ce x minus 1 open bracket x minus 2. To then yanzu ya me muke da shi? Za mu ce wannan x minus 1 ɗin into wannan. Idan wannan x minus 1 ɗin ya shigo nan, to zai narke a nan. Wannan da wannan za su kashe juna saboda irinsu ɗaya ne. Zai zama muna da wannan ne kaɗai, x minus 2. So sai mu ce x minus 2 ɗin kuma times 2 da yake a sama. Sai mu ce 2 open bracket x minus 2, sai mu closing bracket. Dama asali minus ne a wajen, sai mu sa minus ɗinmu. So sai mu zo nan. Shi ma nan x minus 2 ɗin nan idan ya shigo nan, to zai narke a wannan x minus 2 ɗin saboda irinsu ɗaya, za su kashe juna. Sai ya zama muna da iya x minus 1. To kuma dama da originally akwai 3 a nan sama. Sai mu ce x minus 1 times 3. Therefore sai ya zama 3 open bracket x minus 1 close bracket. So mun zo nan. So yanzu da muka zo nan, me ya rage mu yi? Za mu buɗe wannan bracket ɗin, za mu buɗe wannan bracket ɗin. Therefore sai mu ce 2 sau x, 2 times x zai ba mu 2x. 2 times minus 2 zai ba mu minus 4. Sai mu zo nan shi ma. Sai mu ce minus 3 times x zai ba mu minus 3x. Sai mu ce kuma minus 3 times minus 1 zai ba mu zai ba mu plus 3. So yanzu mun zo nan, mun gama da sama kenan. Sai mu yi haka. Over, sai mu ce x minus 1 close bracket, sai mu ce open bracket x minus 2. To yanzu me ya rage a sama? Yanzu a sama abin da za mu yi collecting like terms.
za mu collecting like terms. Ya za mu collecting like terms? Ga mu da minus, ga mu da 2x minus 3x. Zai ba mu minus, wannan daidai yake da ka ce kana da misali gashi 2x minus 3x zai zama minus x. Dan kuma ga mu da minus 4 plus 4. Wannan daidai yake da shi ma plus 3 daidai yake da 3 minus 4. Saboda haka muna da minus 1. Sai mu ce over what? Sai mu sa wa'innan. Therefore, muna x minus 1 open bracket x minus 2. Sai mu closing bracket. Yanzu me ya rage? Kun ga dama nan muna iya factorizing wannan x din out, mai factorizing minus din nan out, mu ce minus open bracket x plus 1 over x minus 1 in the bracket x minus 2 in the bracket. Shikenan mun gama, mun yi simplifying. Dama an ce ne mai simplifying, so mun yi simplifying. Wannan shine final answer ɗinmu. Ci gaba da bibiyan mu, za mu ci gaba da kawo muku irin wa'innan bayanan na lissafi cikin harshen Hausa in Allah ya so ya yarda. Ku bibiye mu, ku yi comment, inda tambaya ku tambaya a comment section, ku liking, kuma ku yi subscribing, ku kuma yi sharing, so that duk sanda muka sa wani bidiyo za ku gan shi. Na gode.